Maimaita mana mun bi ba mu san wani in ba kai ba. Hadari tare na gaba sanya masa gudu raba gardama aka gagari tarko jinjiya. Haka ne. Turmin gida ka jure wahalu gude ka a jure yawan da ka. Haka ne. Ai gamji ka tsaye sun barka kai sama dan ka a jure sassaka. Haka ne. To salamu alaikum. Abin da yasa ne kiran ku. Ko ba haka ba? Mu muna da haƙƙi a matsayinmu na malamai mu wayar da kan mutane. Kuma siyasan nan da ake ciki ba a hana kowa ba ya zaɓi ra'ayinsa. Amma mu dai a jihar Bauchi mun gamsu da Muhammadu Abubakar. Makama babba aikin da yake a Bauchi babu birni babu ƙauye. Ba mace ba namiji ba yaro ba babba. Abin da yasa ne kiran ku na tara ku saura sati ɗaya za a fita fagen zaɓe. Kuma in ba ka da katin zaɓe duk sanda kake wa barista makama babba ko ba haka ba sai ka mallaki katin zaɓe ranar zaɓe ka je ka dangwala masa to in ka zaɓi makama mun tabbatar kana son sa amma wallahi in ba ku da katin zaɓe a karkaran nan duk abin da ya zo a gwamnatance mu kuma sai mun ga mai katin zaɓe za mu taimake shi yawwa ba za ka zo kana ta ihu a gari kana sai barista sai makama babba sai Muhammadu Abubakar in an ce ina katin zaɓe ka ce babu saboda haka kun yi katin zaɓe jiya na je na jajirce duk wahala ne sai na ka tuna ka da mu ma ga namu gabaki da mun je ne Allah ya miki albarka kina tare da makama yanzu sai kina son makama ba ai bature yake cewa wai fofu na sofo equal to dindindin so muke barista tai har abada har na da demokaradiyya wannan shine to na yadda wannan ka zama cikakke baba na ka fa to sanni ba to kai ne dan boko a kauyen nan ni duk ba yan boko bane na katin zaben ka gaskiya malam dalilin da ya hana ni zuwa yin katin zabe naje rana ta yi yawa ga layi gaskiya shi kuma ka san mu ba mu saba da rana ba wahala ma gaba ɗaya gaskiya ba wani sabon da muke dalilin da ya san kenan kaga banda irin ku ne ga ku can a Faransa da an sai da wallahi tallahi ba ku da yancin kai da ku da dabbobin kuma dabbobi duk da kuke to ƙarya kake karka ƙara cewa kana son makama karka ƙara cewa yanzu a duk ƙauyen nan ba wanda muka zuba ido zai gama karatun boko in zama wani abu yanzu sai ka gama an ba a baka aiki ba ka duk kai ta mita kai kuma katin zaɓe ma ko ba haka bane to gaskiya kada ran kar mai gani ita ka makaho yawwa a je kowa ya tabbatar wallahi duk wanda aka zo karkaran na aka bincike ba shi da katin zaɓe to ba mu ba shi sai an zo ranar zaɓe ku dinga ihu a gari sai makama sai barista sai makama babba to ina katin zaɓen ka sai ka dinga zare ido kamar an ritsa kare a kicin ko an ɗeba kare yaya in mutum ya zo da katin zaɓen sa mun gani to mun tabbatar zai zaɓi makama mun tabbatar da mai son makama ne tsakanin da Allah wallahi ina gaya muku karkaran nan birni kai inda hali akwai da take ƙauyen nan ma sai mun nema mata katin zaɓe ta zaɓi barista. Inda abin ya zama haka insha Allah ni kuma zan yi yadda zai yi in Allah da zai samu in katin zaɓe. Ko ni rana tun da dai yanzu ta gaya min muhimmancin wannan katin. Muna son ƴan ba ma son su amma tun da san zai zamana in dai ba mu da katin zaɓe zai tashi na banza to insha Allah ko ni rana ko ni zafi insha Allah zan je jajirce sai nayi Allah ne kan barka ni imani wallahi tallahi barisa ga mutum ne mai ɗiban kuɗin gwamnati je abun gaban kansa ga kada ba za mu saurare shi ba mu malamai ba za mu shiga harkar sa ba to mutum ne mai son ci gaban kasa yanda Buhari yake kokari ya sa ɗan Najeriya a hanya haka barisa yake so ya sa Bauchi a hanya kuma ko yanzu ya sa ta matasa yanzu ko zaman banza ka ga ai an rage ko ba haka ba to saboda haka sakon da nake so na baku dan Allah dan Annabi a cikin loko kowa ya kafa ya mallaki me kadin zabe saboda wa barista ko plus me ko ifanci din sai wa Najeriya fa Buhari gwamna yace ni ma fata mai jinya Allah warkar maka jinya gwamna yace ni ma fata. A dade ana yi dama an ce sai gaskiya. Wannan sako ne daga jajirtaccen kwamishina Haziki namijin kwarai. Kwamishinan yada labarai da al'adun gargajiya da yawon bude ido na jihar Bauchi. Honorable Umar Ibrahim Sadai. Iya bakinka jikinka zuciyarka fara ce. Allah ka maimaita mana gwamnatin makama babba a jihar Bauchi 2019 4+4. Babu inda ba mata gafar mu ba. Babu inda ba mata mu ba, babu yanda ba mata idan mu ba.
ikon Allah ya kokari. Dan kuda. Ya gida. Gida lafiya. Ina za ka na ganka kana ta buga sauri haka. Har ni yanzu nan inda ka gani sai Saudiya. Ka mai haka. Hajiya Maryam Daura ita ce ta ce ka mai. Zaman nan naka da kake yi na ka mai. To ya kamata ka je ka gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Ka ji matar da ita ba gwamnati ba amma ta kai gwamnati aiki. Kuma ka san ita ba ta ɗaukan mashiri. Gaskiya ne. In kuma ta ɗauke ka ta kai ka Saudiya. Don gaya ma duk larabawan duniya kai suke kawo. Larabawa suna labbaika suna jin daɗin abin da take? Da suna ta cewa wai sai mata take kaiwa. To sai gashi ashe har da su kama za a ɗaga. Yanzu a Najeriya da manyan mata. Ita kaɗai ce yanzu za ka yi zancen ta tilo a Riyadh a Madina a cikin Jidda. Ita kaɗai za ta kai mutum Laraba su kansu suna jin daɗin kai ɗan aiki da take kuma tana bibiyar su. Amma ita abin da ba ta yarda da shi ba. Ka tafi ɗakin Allah ka buge da shashanci. Yanzu za ta juyo da kai. Gaskiya. Ai ita inda ta kai ka sai ta bi kadin me kake yi. Musamman take kai ka a mota ta ɗauko ku ta ajiye ku gidanta. Ai ni dan Allah in kaje ka gaya mata cewa ni agogo ma bai kai ni aiki ba. In dai magana aiki ne kuma dama ni tun kafin na tafi na iya lalace. Sai kaga kawai in kaje da Allah ka ga mun da hamsu da biyu. ‘Ya'yanta ke to ai su ma zan same su a can. An gama. Allah ya haka da kai. Na gode ka mai. Na gode. A ji a ci gaba da addu'a. Za mu ci gaba da addu'a. Mu Allah ya daga. Allah ka raba mu da zaman gidan jiya. Hadari tare na gaba sanya maza gudu raba gardama aka gagari tarko jinjiya. Haka ne. Ka jure wahalu gude ka a jure yawan da ka. Haka ne. Kai gamji ka tsaye sun barka kai sama dan ka a jure isa saka. Haka ne. Kuma kaga Allah ya taimake mu. Aka ce mun je wannan ƙasa ta Nijar. Sai kaga abin komai ya zama daidai. Yasa yanzu duk yadda za mu yi ko a kafa ne ko a ma menene sai mun dir a garin nan. To ai mu farar tafiya muke ba ma baka tafiya. Wallahi. Ko ba gaskiya ba? Lafiya. Malama barka da. Ba, ai mu yanzu kin ga tun daga kan Marat, Arli, Yamai, Agadas, ko ina sai mun zaga tunda mu muke da mai gida wanda babu irinsa. Mu ba wani muka rike ba a kafa za mu tafi kawai neman sa za mu je saboda an ce a Nijar in kace Little Isaac Macibo ba wanda bai san sa ba mai kyauta ne mai alheri ne kasashen nan na ketare da suke kewaye Afirka babu inda bai je taimako ba. Ni fa duk wannan zancen da kake. Wai waye zai kai ku gurin sa? Wallahi Allah ne kawai don mu. Allah zai kai ku ai na san Allah zai kai ku dawa kuma duk inda ka shirya ka tafi ma Allah yake ka amma akwai sila. Sila tabbas. Wallahi. To mu ba mu da sila. Wallahi ba mu da sila. Ko ba gaskiya ba? Ba mu da sila. Bayan Allah. Yawwa. Yanzu a haka ka ba hanya ko za ku tafi gurin a kafa ma kuwa ko kudin mota ba mu da shi. Arziki ne kuma kai Alquran. Wallahi ku gode wa Allah da ya kawo ni. Da kun ci wahala a banza a wofi in gaya ma. Ni zan je in kai ku gurin aminin sa dan gatan sa dan hannun damar sa. Alhamdulillah. Wanda zai je kai ku har gurin sa. Wa kenan? Waye banda Alhaji Atiku. Atiku? Wai wani Atiku wani fari Atiku dai da nan gwammu. Mai dan jiki wani kukubi ma. Shi in dai ka san shi. To ai Atiku da kake faɗa ke tare muka yi firamare da shi 1980. Ni ne firifir. Shi Atiku a lokacin. Kuma dama kuma haka ne. Izo daga nan zuwa 99 muka tafi boarding school da shi duk tare muke. Kuma Allah da ta taso da maganar nan na fuskanta. Saboda shi fa kaga dama ya dade ne mana zancen mutumin nan ma. Kware ko yanzu na tuna ashe tunda naga ina shi za naga ya ci gaba yake kace fulawa yanzu. To ai shi fa bari ka jin gama Atiku wani irin mutum da shi wanda shi a rayuwarsa baya zama da yan bakin ciki. Baya zama da mugaye. Na ya taɓe mun zance yace Litinin Ishaq Macibo a Afirka ma zancen sa ake. Litinin Ishaq shi fa kaga Litinin Ishaq Macibo fa. In mace in kana da ɗaya ta isa aure ko baka da kuɗi kaga kayan ɗaki shi yake bayarwa kai sai auren maka da ita yi maka wani. To waya aikin ma da yake an zama kamun da yake mutum nawa yayi wa hanya wayan da yanzu sun ci gaba. Wai yanzu surutun za ku ko za ku zo in kai ku. Ai mutum ya tattauna ne. Muna tattauna ne. Ai shi Litinin Ishaq Macibo Afirka ma an san shi. Kai ni fa a gwani su da Buhari it is the best man of Africa the best man of tare boda ba a shiga kwaya naji ina cewa Litinin Ishaq Macibo shine Macibo Qur'ani shine ta san ni in ka ga na rike ni ba na iya rike jarida ni ilimin na ya dan ja to yanzu a Niger ma an aka ga jarida da jarida ko sai na siya kware ko a Niger zaki jin ga mukin ka bude jarida in ka
buɗe layin gaskiya zaka ji ana litinin isa ma. Ai ba wata jarida da shafin da ba shi. Babu wallahi ba kuma duk shafin sa shafin yabo ne. Yanzu kina ji na kai mu gurin Atiku din nan tunda Atiku nan shi ma mai taimako ne kamar sa. Dama duk mutumin da kaga an ce ina jin shawaran mutum mai mutunci mai daraja to shi ma zai tada irin halinsa. Kuma shi Atiku nan ma kaga yanzu a unguwar da yake. Ya biya wa yara kuɗin makaranta. Kai ka manta unguwar da yake sai ya biya wa yara kuɗin makaranta sai ya ce litinin isa ma cibo ne biya. Kuma abin da ma zaka duba shi ya biya wa yara kuɗin makaranta sun fi miliyan. Mata mahaukaci ya biya wa ya kai hatta fom da kake gani na sojoji wannan bawan Allah Atiku ya sha ba su kuɗi su je su je fom kuma yace yake litinin isa ma an ce duk model da take Niger in dai duk wannan abin da kuke faɗa na kuma duk ku kaɗan ma kuka sani dan yanzu ku zo in na kai ku za ku tabbatar da duk wannan maganganun da kuke an ce ban za ka shiga model Niger kana cewa litinin isa ma ba za a ce wuce ai ka san abin da sa Atiku ma komai ya ce hidin ne ai an ce zama da madaukin kanwa kwarai ko yi ka a jikin sai gojon nan arzikin kuma shi ka san ai shi kansa daktarar din Ishaq Macibo din ai wannan abin da yake ai ba shi fara ba Allah ba shi fara ba ai haka kakansa yake kai an ce da kakansa aka sa suna Niger kuma kakansa fa yake ya aure yayi wa mata aure matar ka ta haihu baka rago kaga hajiya wannan daktarar ba komai yake ba sai kun tsaya kun gama surutu a mu je ai mun mu je mu a cikin hadari tare na gaba sanya maza gudu raba gardama aka gagari tarko jinjiya haka ne ka jure wahalu gude ka a jure yawan da ka haka ne kai gamji ka tsaye sun barka kai sama dan ka a jure sassaka haka ne